yau MG mai ganga sako mana sabon sauti idan na ji wayar kamar ba sauran kati wani ya yi batan bata kankan bakin titi ba nan ba can da dan sauran wani baiti da akwai wani dan sabon kudi wai shi sauro ne na ji har kuri yake bacin banza ne ba shi da kowa din Kano gila sai dai wani sarkin gasar nan halinsa kamar wani sai dai ya yi kamfen ɗinsa can wajen yan TikTok kai mai saje zauna da kyau mun kawon zami ke jani na ganduma na hango hanya ko san waka bara na taro suka shirya domin yiwo maganin tsohon mara kai kunan kulfi ta kosai da kolaya na daukas ko gyada yau sai na soya in kun shirya na ce mu ma mun shirya kai ku gaya musu abba sai yayi gwamna tawaga ta su duhu na burgu su kuma kunya gadan hausa na kwakwasa dodon wakan baiti na zubo shi zalla warkan gajar hula musa ta makare aiki dogon tarako mai kewaye dukkan yanki na abban kanan wurin shan kama suka mai jaba ai ba su iya Kano abba zai ci sako ga kana sai abba ya zama gwamna abba gida ina bane sai kai gwamna da yardar wahidin Allah kai gwamna shi ma dankan lungu bane tilo da ne ji kunya ya koyo girman kai yanzu baya da biyayya wai kwankwasa ne suka san su zo su yi wa tarayya ito kwankwasa dai Kano ba wani gaban shi sai kai haƙuri dukan ƙuri'a an bashi 23 a yanzu tana hannun shi insha Allah abba na ce ka zama gwamna nuna na can hanyar kunya mai sage ya hau bilhodi yau abba sai ya yi gwamna zanzaya ta watsa kai wace batun PDP kwankwasi ya zama idan mu gama da tsohon kure shi kuma nuna sai ya yi kunya a farkon fari na roƙa ka bani yau ma na zo neman ƙari mu ai babban sarki sawa karkata yau tasiri rabbana ka tsare ni da baki ko wani mugun shari ka ƙara linka salati ga shugaba na almukutari alihi da sahabbai kowa ya bar su shi ya zare malam nuna sai ya yi kunya ran da duk tabbaci kara sakamakon mana kar mu sake mu yoran ganci kowa ya zo zai yaga in ya tsaya mu sa mai zarciya ku gayawa kowa yara da mai mun san yanci mu akan tafiyar ran san ba ma bidar san sauci za mu yi nasara ne ko da yau kuma sun ware malam nuna sai ya yi kunya yau Kano sai abba tsintsiya ta watse yan lema kuma na ta baba mai kwandon daɗi duka za mu igale mu ga gwaiba babu mu ba layin ƙarya don gidansu da ruba mai gajeren kwana ɗan dukunu na sai mun shure malam nuna sai ya yi kunya tauraro abin yaba da kula da abban kanan mun shan kama suka
yar billa zo ke damu. Ya Allah ka ba mu ba su in ka ba su ba sa ba mu. Bai likimo uban ban kaura shi ke yan rawa da bazar mu. Shi komai akwai lissafi mun san gora sai shaga mu. Ga ko sai da shamsun waka na saniriyo kwanar dan gora. Ashe kuma duna sai dai kunya. Shi zalla warka warkan ga kwankwasa abba sun zama duka ɗauka ranar zaɓe mu zaɓa amana domin namu shi zai samu. Gajar hula mu sata mu kare aiki dogon tarago mai kewaye dukkan yanki NNPP jami'iyar ban mamaki kowa ya shige ta yabi fura mai dudu za ya more damu. Kuma duna sai dai kunya. Kowa ya ɗauki hanya ta ci gaba, kuma ɗauki jam'iyyar karmi fargaba. Waga jam'iyyar gazalunmu ba ta ci ba za ta bar macuta na kasar mu ba. Muna da madugo wanda ya san gida. Mulkin kasar mu zo ka haye shimfiɗa ga uban marar uba kun kwasa adali ba ja a barkare ya mutu burtali zai yaƙi masu karɓar mana jangali bana damanar mu ta zo da zubar ruwa fatan mu arziki yadda da yaduwa. Ashe kuma duna sai dai kunya. Su shirin su na holoko ne duk daɗin koko za ya fi umma haɗin ya zamo sai ne awon lamari nake mai waka tafiya da gwani daɗi ne Abba Kabir zaɓi a Kano don gobe ya zamto gwamna. Ashe kuma duna sai dai kunya. Karyar ta tsohon kwano ka sayar da Kano filaye babu ba alfanu baba ya zama sarkin yanka ko ina sai tono ya hana mu sakat a Kano duka tattali yayi maino tun da ka cuce mu alkadarin ka yau ya karye. Malam nuna sai kunya. Sadaduna na bani takaici magoko hakkin kanawa dai kaci san ba hikima rokon babu azanci ga Abba Kabiru kima da mutunci zai canje katin da zai mana adalci sai kwankwasa kuma ya zama madadin zo a canza. Malam nuna sai kunya. Mun zauna
basira bai kwankwaso shi zai mulke mu makiya ko da ba su so da lema da tsintsiya yanzu ba a so ga kayan marmari yan kasa ita suka so ni shalilan mawaka na ce zai kwankwaso musan waka yana ciki bai bashi mu ba su faɗi ko sai ina yin gori da na yi bayanin nuna wanda ya sha wuya tun fari ya zama bawan wani yara zare yau tasiri kai wanda tsoron Allah sai da kifa wa tsoho mari dan bai da mai rama mashahar danginsa da ya kore malam nuna sai ya yi kunya Kano sai abba masu bakar aniya sun watse sai shekaru don hauma ba su ga zanzu ba kuma tarko matan mu Kano sai abba masu bakar aniya sun watse sai shekaru don hauma ba su ga zanzu ba kuma tarko amma da Allah ce ta sanya yanzu suke yakar junansu matan mu Kano sai abba wancan ye haka sai shiga halin oni yasu masu bakar aniya sun watse kai ba mu hada ba mu rabawa rabbi yasa su kashe junansu sai yaudara balliya tashi suna ta neman hanyar liko masu bakara ne a sun watse masu bakar aniya sun watse yan Kano kuma sha sharafu ga jaka da ana tafi abba kabiru mai share kukanmu masu mugun hali mu sai godiya domin sun bar mu za mu ɗunguma ranar zaɓe mu ci zaɓe kuma a bamu